Kino School of Health Science and Technology Malamai kunda famana Mba kuba miyengaba Ranar murna makarantar mu akwai albarka dan kiwon lafiya shi yasa muka zanto lamba daya yau ranar murna makarantar mu akwai albarka dan kiwon lafiya shi yasa muka zanto lamba daya farko zan sa ubangiji Allah shine mai zamani da Muhammad manzo na wanda yake sabani tintini da sahabbai jumla na saban so ko waya manta da ni wazirin waka da ni duk futo waka zanayi ku sani yau ranar ku ce juyi har garawa ku lingayi malamai dan Allah ku zo domin aikin ku ku kai dan kiwon lafiya shi yasa kuka zanto lamba daya yau ranar murna makarantar ma kai albarka dan kiwon lafiya shi yasa muka zanto lamba daya likitocin gaske ne mu dole ku zo da mu ba ku magani typhoid da malaria mun shirya za mu mu ku magani ilimin Allah ya ba mu domin shi ne kadai masari ba wai kuma kun gama ba eh har BSc za mu yi har master za mu je mu yi kuma dan al'umma za mu yi kasar mu a samu lafiya mun dau da mara babu laulayi inda a kusa kusai ne mu da gaba dan mun fi juriya yau ranar murna makarantar ma kai albarka dan kiwon lafiya shi yasa muka zanto lamba daya sabgar duniya bangaren lafiya shine akan gaba domin in babu ita ba kowa ne zai kalle ka ba lafiya jari da ita ce al'umma muka samu ci gaba kun san kyawo na juma'a sai an duba tun alaraba malamai ku ne nake nufi ai mijin in ne na sahu ba in ba ku likitoci tabbas ba mu ci gaba duniya ta shaida likitoci ku ne nan ba daya yau ranar murna makarantar kai albarka dan kiwon lafiya shi yasa muka zanto lamba daya malamai ku ne akan gaba tushiya ce uba ga ganye bushashe ya fi danye malam sani nake faɗi birni ka dan ra kauye malam abubakar mun sani su kan nai sai da yayye shi malam shakiri tsayayye ne domin yayi komai malam hasan akan mu shi yayi fili kuma yayi maimai malam Usman muna da kai baki na bai furta komai malama Aisha gare mu ba ta dai nuna sauri malama Hajar da zakin zuma mun san ya zarce bauri malama Rabi ya zan magana ni da ke kuma babu sauri a aji kuma babu sauri duniya ta yi manna dadi rayuwa kuma ba zumudi zuciya kuma babu kaudi Zainab Ibrahim nake murna yau ranar mu ta zo zuciya shar babu kwafso Amina Muhammad nake murna yau ranar mu ta zo al'umma gashi sun zo suna taya murna babu rozo Zainab ya hayya mun sani shi to ai sai da kanzo Ummul Kursum Sunusi ni ma dai ta ku na zo baitin dambo ya barzo kwarin gwiwar mu ya zo Nizali Hassan murna Maria Abdullahi nazo ni ma dan nuna
zan aiki mu nuna Sadiya Musa ta ku na zo dan nuna murna Aisha Ahmed na ta so ni ma dan nuna murna Ni ma Hafsa Rufa'i na ta so dai in yi murna Maryam Ali Muhammad yau dai rana ce ta murna Yan uwa sai ku zo mu zauna fara'ar fuska mu nuna Asma'u Abubakar Adam na zo dai in yi murna Ni ma Maryam Muhammad yau rana ce ta nuna na zo dai in yi murna Maimuna tuma kutar tuge na zo zan yi murna Ni ma Maryam Hashim na zo domin nuna murna Aisha Hussein ni ce kuma kauta na ku kauce na zo dai in nuna murna Firdaus Idris yau na zo baiwa ta na nuna a gaban kuma soyana Hadiza Dahiru na zo ni ma dai in yi murna Amina Ahmad yau rana ce zan nuna murna Ni ma Fatima Adam na zo domin nuna murna gaishe ku iyayena malamai da kawayena Maimunatu Abdul Mumin na zo zan yi murna Fatima Aliyu ta ku Allah shine gatana Amina Shu'aibu na fito ni ma dai in yi murna Adam Nasir na yi murna na nuna farin ciki na Fatima Umar na taho yau ranar ba fargaba Nabila Musa gani nan malamai ku ne gaba Fatima Saroja ta ku ce mun rufe bakin yan uwa Maimuna Muhammad na iso gaban ku ba na fargaba Nasira Haruna nake fadan malamai ba za mu guje ku ba Amina Hassan Muhammad na zo dan in yi murna Khadija Ahmed Abdullahi na zo da murna Hamzat Ibrahim Yahya Sabin ina ta murna Aisha Sani Abubakar ni ma na zo in yi murna Ski kidai muku bai bai waziru waka yaura dar ku ta zo kuwa sai ku taso sai ku taso kuwa sai ku taso